yanzu ne mun sani sanata bi mamushi zamu bi mu rike shi ya ta gaba nan shi ne ke tausan mu talakawa. yanzu ne mun sani sanata bi mamushi zamu bi mu rike shi ya je gaba dan shi ne ke tausan mu talakawa. yanzu ne mun sani sanata bi mamushi zamu bi mu rike shi ya ta gaba nan shi ne ke tausan mu talakawa. Idan sarki buwaye gwanin da ya yo almajiri lallai Baiwa in ya so ya baka kai tsaye san ba wani jinkiri lallai Komin Sultalalu zan yi zance na da cikin gari lallai Komai in za na furta ciki zan so ku yi nazari lallai Zan mun fito mata da maza min ya ayari lallai Tabi mata kai ta zarce mu kai namu ne talakawa yanzu ne mun sani sanata bi mamushi zamu bi mu rike shi ya ta gaba nan shi ne ke tausan mu talakawa. Salati rabbana ninka a gurin shi Mujtaba lallai Ali da sabuwa gare na ba zan bar su ba lallai Ya na sa ciki da waliyai ba zan bar su ba A salatin sa sanata bi ma a yau ban bar shi ba Hada yanzu ne a ne da su domin ba su ki shi ba Kadai za ku yi tsaye don mu kori su dan wara ba su san talakawa yanzu ne mun sani sanata bi mamushi zamu bi mu rike shi ya ta gaba nan shi ne ke tausan mu talakawa. Sanata bi ma ku ji jagora ne ga ilimi lallai Halin shi daban yake kun sani don baya da tsegumi lallai Yanzu ne mata maza a yau ni mamin ya gangami lallai Kai ne daya tamkar da dubu mai ilimi lallai Baka jiji da kai lamura na ka baka da tsegumi lallai Da ba mana sanata bi ma yayyo ta zarce mun yanzu bi ne mun sani sanata bi mamushi zamu bi mu rike shi ya ta gaba nan shi ne ke tausan mu talakawa. Rana ta fito hannu ba zai kare ta ba lallai Tsaya mi nazari ko mai mafaɗi ba fargaba lallai Jagoran gaskiya shi baya gudun a halin shi ba Wanda bai san gaskiya tafiyar nan ba zai so shi ba Rayun sanata bi ma shi a fito a yi ta gaba Sun mun sani sanata bi ma samsam baya kyamar kowa yanzu ne mun sani sanata bi mamushi zamu bi mu rike shi ya ta gaba nan shi ne ke tausan mu talakawa. Tafiyar jirgi kudi ta yi daban da ta mota haka ne Tsaya ku yi nazari komai na faɗi domin ku ne An yi mana burge-burge yanzu mun gane kuma haka ne Wanda ya zo gare ku sai ya ba ku domin naku ne Ga misali sanata bi mani zan ba ku a bayyane Da ya yi mana tun a baya har yanzu yana nan mun bi yanzu ne mun sani sanata bi mamushi zamu bi mu rike shi ya ta gaba nan shi ne ke tausan mu talakawa. Tunda yana haka sanata bi makar da muke shi ne Yara da manya tsofaffi duka muso shi ne ya nuna sanata bi ma shi namu ne Cigaban da ya kawo zane bi ma mai kishin mu ne Al'umma godiya suke ya ce a aina ku ne Sanata bi ma ta hoto times don baka kyamar kowa yanzu ne mun sani sanata bi mamushi zamu bi mu rike shi ya ta gaba nan shi ne ke tausan mu talakawa. Zaɓe in ya zo sanata bi ma shi zami Wanda ya zo gare mu zai yi kushe sai mun ce mami Kawai kishin mu nan yan zan sai ku fito mi Shi ne muka san halin shi kar ya zama an canzo ra'ayi Sanata bi ma al'umma sai mi Sanatoci bi ma 2 times za ka yi duk mun bi yanzu ne mun sani sanata bi mamushi zamu bi mu rike shi ya ta gaba nan shi ne ke tausan mu talakawa. Ga turmi sha da kan
makiya mai kauda diyan tsiya. Muhammadu mafarin cikin talakawa mun rike gaskiya. Jami'in gaba kai muke so talakawa mun waiwaya. Mun ga aikin alkhairin da kake mana ka bi gayan tsiya. Shi mai tamukarsa zane a neja ne muku tambaya. Kudin dai babu shi sai ku zo mu rike bari zo maso talakawa. Yanzu ne mun sani sanata bi mu shi zamu bi. Mu rike shi ya ta gaba dan shi ne ke tausan mu talakawa. Addu'ar Allah kake bi ma abika a rusuna. Kiyama sun faɗi kai daban kake dan sun dandana. Ai zaki sai zuma talakawa duk sun jinjina. Kowa yayi shaidar halinka ka zama bangon jingina. Tafiyar ka a sannu sannu zaki kake mai raba gardama. Mu kai zamu yi ba ruwanmu da yan malabar uba yan gaya. Yanzu ne mun sani sanata bi mu shi zamu bi. Mu rike shi ya ta gaba dan shi ne ke tausan mu talakawa. Samun ka wakilcin zan iya mu kan mu ba kamar yamu. Lissafi ake zan iya ane da dole a sada mu. Kudai maka addu'a gungwani sarkin da ya bamu. Sanata ne shi na gaskiya da ke kishin yan wajen mu. Mutaka ku bari gaskiya ko mun rike mai kishin mu. Sanata bi mami jagora mai kishin mu ne talakawa. Yanzu ne mun sani sanata bi mu shi zamu bi. Mu rike shi ya ta gaba dan shi ne ke tausan mu talakawa. Kowa ya ja da kai sanata bi ma zai kwanta gas. Kazarshen naga kanta yana motsi ku taho da as. Riga kafi mun riga sanata bi ma mun rigas. Riga bi ma magana ta ƙare tabbas ai kalas. Na faɗi muku kowa ya ja da shi yau shi zai kwanta gas. Shi ke taimakon talakawan zan iya ne da kowa ya bi. Yanzu ne mun sani sanata bi mu shi zamu bi. Mu rike shi ya ta gaba dan shi ne ke tausan mu talakawa. Ka hanta mukar wanda rabi ma a yau an san da kai. Wannan taimakon talakawa dole a sa da kai. Makiyama na gani sun buga tilan su barka kai. Zaki kace bi ma kowa ya riga sai ya sakai. Domin kai wahidin ka riga roƙonka yana garai. Ya za ku yi da shi makiyan gwarzon mu ba za ku mai komai ba. Yanzu ne mun sani sanata bi mu shi zamu bi. Mu rike shi ya ta gaba dan shi ne ke tausan mu talakawa. Lallai lauje a yankan ciyawa nan aka san da shi. Wani shirme ake nema ai dole a sa da shi. Abin ba naka ba ka ɗauka kai ku kula da shi. Ajiyar Allah idan ya yi tafa wanda za ya matsar da shi. Kai ka zama shawo mai da ɗan wani nasa shi. Da sai ta bare mu gurin ma a yanzu ba za ka ɗauko mai ba. Yanzu ne mun sani sanata bi mu shi zamu bi. Mu rike shi ya ta gaba dan shi ne ke tausan mu talakawa. Iko sai rabbana yanda duk ya so haka za ya yi. Allahu ka maimaita mana bi ma shi zamu yi. Roƙon ka muke ta'ala don ka tsare mu da tausayi. Idan har mun ka rasa ginshikin nan kuka zamu yi. Da shi ya san wahalar talakawa mu shi zamu yi. Mun dau alƙawari ba ruwanmu da wancan masu kyamar kowa. Yanzu ne mun sani sanata bi mu shi zamu bi. Mu rike shi ya ta gaba dan shi ne ke tausan mu talakawa. Mu gani da mu da ku za a gaba zai je gaba. Amma kun yi tunani ba za ku iya da gwanin mu ba. Dan mun san dan adam ba zai hana ikon rabbi ba. Ilahu ya ce ka zama sai ka zama ko ba a san ka ba. Ita kalmar ce ake ce ma kun fa
masu sha. To ya za a yi ga mai mana wannan mai bi sha sha sha. Mu dai ba mi sanata bi ma shi ne za mu yi kuma mun bi. Yanzu ne mun sani sanata bi ma mu shi za mu bi. Mu rike shi ya ta gaba dan shi ne ke tausan mu talakawa. Ita ai salka da fata ake yin ta in ka tambaya. Ga wasu sun riko buhu ai watakila su waiwaya. Su gane dai ko sun yi salkar nan sun sha wuya. Maganar kwando ya aje ruwa a ciki da kamar wuya. Ɗiba yau a ɗiba gobe ai sai rijiya. Allah ga bawanka nan sanata bi ma tuta yin su kowa ya bi. Yanzu ne mun sani sanata bi ma mu shi za mu bi. Mu rike shi ya ta gaba dan shi ne ke tausan mu talakawa. Abdullahi Police kai ma tilas in gaida kai. Muhammadu Sobo kai ma tilas in sada kai. Muhammad Komanda na bima a yau zan gaida kai. Bala direban bima da Samuwal Police da kai. Yaya a gaba kai ma tilas in sada kai. Alhaji da bima ta kuti global namu ne dan baiwa. Yanzu ne mun sani sanata bi ma mu shi za mu bi. Mu rike shi ya ta gaba dan shi ne ke tausan mu talakawa. Alhaji Maje Edagi gwarzo ne namu ne. Alhaji Shehu Idogi gwarzon nan ma namu ne. Hajiya kaka matar sanata bi ma da ke. Ni zan gaida matar bi ma ki jihar da ke. Hajiya Rukayya amaryar bi ma a gaida ke. Ibrahim naku ne mai rabota ke na garkuwar rarara. Yanzu ne mun sani sanata bi ma mu shi za mu bi. Mu rike shi ya ta gaba dan shi ne ke tausan mu talakawa. Sarkin bida ya cuni bebi ma ai naka ne. Sarkin labai sarkin agaye bi ma duk naka ne. Ya lallan makwabi ma kowa yau naka ne. Hajimin zane da katan zane bi ma duk naka ne. Adamawa har da Hausawa da Fulani naka ne. Dattawa ga matasa da matan zane naka ne kuma sun bi. Yanzu ne mun sani sanata bi ma mu shi za mu bi. Mu rike shi ya ta gaba dan shi ne ke tausan mu talakawa. Yanzu mun sani sanata bi mu shi za mu bi. Mu rike shi ya je gaba dan shi ne ke tausan mu talakawa. Yanzu ne mun sani sanata bi ma mu shi za mu bi. Mu rike shi ya ta gaba dan shi ne ke tausan mu talakawa.